in zana wa in saraka sai shi to ga shi ta sata aikin wani amma shi ya kasa gane ne sakon hadisi ana wa da Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi abin farko akwai jahamiyanci, a lokacin ba jahamiya. Annabi alaihi salamu saboda Allah ya masa iddila'i na abubuwa sai ya ce zai shiga aljanna, sai Abu Zar ya ce wa in zana wa in saraka, sai ce wa in zana wa in saraka. Da ya ci gaba sai ce wa in kana ala ragami an fi Abi Zar, ko Abu Zar baya so haka za to jahamiyawa sun zo su sun ce suka faɗi wanda zunubi ko ba zai shiga aljanna ba. To wannan ashe za a soki aƙida ce ta jahamiya wacce take ba ta da kyau. In mutum ya ƙudire ta sai mummunar cikawa, sai soke ta. Shi yasa masu cewa za su yi karatu ba malami sun yi wa kansa yaudara. Tun da annabi alaihissalam ya ce da mu nasara da yahudu sun karkasu. Yahudu sun kasu gida 71, nasara sun kasu gida 72, tasa al'ummar za ta kasu gida 73, kullu hafin nari illa wahida, duk 72 ta tsasu, ɗaya ce za ta tsira. In ba malami ba wa zai iya fidda kai wa'annan. Yanzu wannan cewa an shiga wuta ba za ta jahamiyanci ne, wanda bai sani ba sai tafi. Kamar masu ɗaukan in kai imani ko me za ka yi ba komai, shi ko marja'anci ne. Wani ya mutu da sauran kwanansa, mu'tazilanci ne. Yanzu nan wannan ka tafi wuta, Allah ya kiyaye mu. Saboda ka ya soke wannan. Sannan na biyu, ana so a nuna mana cewa zunubin zuciya ya fi nauyi a gurin Allah fiye da zunubin gabbai. Sau fiye da zunubin gabbai. Shi yasa ya ce la yadkhulu jannata man kana fi qalbihi misqalu zarratin min kibrin. Wanda akwai daidai da ƙwayar zarra ta girman kai a zuciyarsa ba zai shiga aljanna ba. Idan ya nuna mana girman zunubin zuciya, hasada wane ne da ake yi su, nauyinsu ya fi wa'yancan. Shi ne kawai abin da yake suna mana alaihi salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.